Barkanmu da warhaka, da fatan mai sauraro yana cikin koshin lafiya. A yau na so na koya mana yadda za mu yi amfani da Microsoft Word a saukake. Microsoft Word shi ake kira Word Processing Program, yadda za mu koya yadda za mu yi typing na su Word ko kuma composing na letter da shi, su mail match da abin da suka shafe irin question papers da ake tsarawa a makarantunmu ake amfani da shi. Su abin da ya shafi takardun fili ana amfani da su Microsoft Word, ana processing na wayannan documentin, ana har hada duk abin da ya shafi rubutu akan yi amfani da shi a irin su assignment ko project. Da mu yi amfani da Microsoft Word mu hada wayannan abubuwan. Na'am, da farko mai sauraro ya za a yi amfani da Microsoft Word bayan ya yi installing na Microsoft Word akan computer shi. Sai kamar yadda kuke gani na installing na nawa akan desktop na computer dina. Na mai sauraro sai ya yi abin da ake kira double clicking akan mouse nashi idan yana so ya bude wannan program din. Yayi double clicking, program din zai bude. Sannan hanya na biyu na bude wannan program din, mai sauraro zai iya yin right clicking akan mouse nashi. Idan ya right clicking kamar yadda kuke gani ga open, wannan shi ma na hanya ne na bude shi. Amma wannan program din bari double clicking, ma'ana yayi clicking akan mouse nashi so biyu. Bayan na gama double clicking kamar yadda kuke gani ga Microsoft Word namu yana kan searching. Bayan ya gama wannan searching din zai budu kamar yadda kuke gani ga wayansu template da sauransu. Nan ma'ana template ne kamar za ka yi aiki abin da ya shafi irin su welcome to world, single space blank da dai sauransu. Ya dangana ga yanayin aikin da za ka yi, ko da CV ne wani lokaci za ka ga Microsoft Word sun sa maka customize template anan. Na'am, da farko mai sauraro kamin ya bude can cikin Microsoft Word sai ya click akan blank document, wannan na farkon kamar yadda muke ganin shi. Ma'ana muna son space wanda babu komai, babu wani customize template ko kuma card ko kuma flyers ko kuma letter kamar yadda kuke gani anan. Muna son blank document domin mu samu space din da zamu koya yadda ake amfani da Microsoft Word. Na'am, sai mai sauraro ya click akan blank document. Bayan mu bude blank document kamar yadda mai sauraro yake gani ga wurin da ake rage zooming na page din, ma'ana ka ga shi kamar yadda kake so kai zooming nashi zuwa baya. Bara mu bar shi a 100. Idan kuka duba nan ga percentage, ga label na printable page na, ma'ana wurin zooming din nan yadda zaka kawo shi gaba yadda zaka na ganin rubutunka da dai sauransu. Default one din shine 100. Sannan zamu iya clicking anan. Idan muka san particular size din da muke so sai mu sashi anan, ko mu rubuta shi ko kuma mu zo nan mu select na 100, wanda shine a cikin most of the word processing program za ku ga shine default size na Microsoft na word processing program. Na'am, abu da farko anan muna da file. Idan muka lura daga nan sama kaɗan ga abin da ake kira file. Idan muka yi clicking akan shi, file zai ba mu information akan document namu, new, open, har da su save. Akwai save as, akwai print, sannan kuma ga su share, ga export, ga close, ga su account kamar su OneDrive na Microsoft wanda za ka iya storing na document naka da sauransu. Ga su feedback, ga su option. Sannan za mu iya mu yi saving na abu anan. Ga su OneDrive wanda wani account ne na online kamar yadda muna muku bayani na Microsoft wanda zai baka dama idan ka register shi a online za ka na keeping na document naka a ciki. Na'am, idan muka koma baya kuma muna da home wanda shine wanda yake kunshe da irin su toolbox da mu ce kaman wurin su editing da su formatting, wurin ƙara girman rubutun mu. Duk zamu yi bayani akan wannan wurin, duk zamu yi bayani akan su. Yanzu muna bayani ne akan menu ba. So muna da wuraren da za su ƙara girman rubutun mu, underlining nashi da sauransu a under home. Idan muka je insert zai ba mu cikakken ainihin option din da za mu sa wani hoto kamar yadda muke gani. Gashi online pictures, shapes, duk da mu zo mu yi bayani akan su dalla. Ga su table, ga su cover page, ma'ana kaman bayan takarda kenan irin wanda ake rubuta dina, wanda masu wallafa suke wallafa shi. Sannan akwai blank page, sannan kuma akwai page break.
da su smart art and chat, ga su screenshot, ga su store mana online store na Microsoft Word, ga su my art ins, ga su Wikipedia wanda zai bamu dama mu duba su information, ga su online video, ga su link, su URL kenan abin da ya shafi link, sannan ga su bookmark, ga su cross reference, ga su comment, ga su header and footer, page numbering, a text box, duk wayannan suna under insert, ga su equation, ga su symbols idan muna da bukatan su da dai sauransu. Sannan idan muka je karkashin design kuma, a karkashin design zai bamu wayansu template ne kamar yadda na nuna muku a welcome screen na Microsoft Word. Zai bamu wayansu template ne wanda idan muna da bukatan irin su, muna da bukatan wannan template din zamu yi amfani da shi. Idan muka yi clicking na nan ga su nan da yawa, so duk wanda muke so a cikin wannan template din zamu iya amfani da shi. Idan muka je gaba akwai su colors, wannan different color ne, zamu iya sa different color a document namu. Sannan akwai su font family, mana kamar yanayin rubutu yadda suke a cikin Microsoft Word. Na'am, ga su paragraph spacing, kama ce line spacing, su effect, ga su set as default. Idan muka je under layout wanda shine yake mana bayani akan different pages din da muke amfani da shi, da su margin, da su orientation din idan muna son page landscape da mu yi amfani da shi. Sannan ga su page size irin su A4, A3, A5 da dai sauran su irin su B5, da su envelope size duk suna wannan. Sannan kuma akwai su margin kamar yadda muke gani, normal margin, narrow, moderate, wide, mirror and office 2003 default. Sannan ga su page break, mun yi bayani akan su breaks, line numbers, hyphenations duka suna cikin wannan wurin. Akwai su columns wanda zai bamu dama mu yi dividing na page namu zuwa mu raba wannan page din da muke ganin sa, nan wurin da muke ganin sa zai bamu dama mu raba shi gida biyu ko uku ko abin da ya kama da haka idan muka yi amfani da shi wannan columns din kenan. Akwai abin da ake kira kuma indent before after. Indent din na ma'ana kaman kadan idan ka rubuta wani ba wurin document naka kadan matsa da shi gaba kadan ko yayi baya da dai sauransu. Akwai su spacing kamar a ce line spacing, ga su position, ga su text wrap, ga su irin bring front, send back, kaman kayi bring forward nan da muke gani, mana kamar wani abu yana daga bayan wani object, so zaka idan kai amfani da wannan bring forward din zai dawo ma da shi gaba. Akwai su selection pen, wannan zai baka dama kai makin na abu haka a cikin board naka, kamar kana da object a nan wurin zai baka dama kai highlighting nasu. Akwai su align, mana wani bangare zaka mai da shi, align left, align center, wani object kenan, align right, align top, align middle, align bottom, distribute horizontally, distribute vertically da dai sauransu. Akwai su grouping, zamu iya grouping na object namu, ga su rotate da dai sauransu. Idan muka je reference, akwai irin su add text, akwai irin su update table of content, zamu iya sa insert footnote, ga su insert endnote, ga su irin su next footnote, ga su irin su smart lookup, insert citation, manage sources, style, bibliography, ga su insert caption da dai sauransu kamar yadda muke gani a under reference. Idan muka je under mailings, za mu samu irin su envelope, kamar yanzu muna so mu envelope a cikin Microsoft Word, ko yana za mu zo mu idan muka yi clicking akan shi Microsoft Word su kuma za su ba mu size na envelope, kun gani kamar yadda kuke gani, za su ba mu size na envelope kamar yadda muke da bukata, ba mun siya muna ba mu kan wala muna design na text box da sauransu. Akwai kuma labels da sauransu. Akwai start mail match, duk wanda yake so ya compose na mail match mu wani organization ko company da sauransu zai yi amfani da wannan. Sannan kuma akwai select recipient, duka wannan abubuwa ne wanda suka shafi mail match. Sannan akwai review, akwai irin su spelling and grammar, kuma muna so mu duba abubuwan da muka rubuta, mun gama rubutu a cikin Microsoft Word namu, mun yi abubuwa da yawa, mun rubuta su document, za mu yi amfani da spelling and grammar ya tabbatar mana da abin da muka rubuta daidai ne ko ba daidai ba. Akwai irin su thesaurus,
mana shi computer dictionary ne. Idan kana so wani karin bayani za ka iya duba shi wannan computer dictionary din. Akwai kuma irin su word count, akwai irin su check accessibility, akwai irin su translate, akwai irin su language, akwai irin su new comment, irin su comment kenan da dai sauransu kamar yadda mai sauraro yake gani. Daga karshe muna da abin da ake kira view din nan yana ba mu dama kamar muna da document namu ko kuma an tura mana mun bude shi kan computer mu, za mu yi mu sashi a read mode ko kuma muna so mu karanta shi. Akwai kuma print layout, akwai irin su web layout, akwai irin su outline, draft, vertical, ruler da sauransu. Ruler ne taking na measurement kamar yadda kuke gani gashi anan. Akwai irin su grid line gashi kamar yadda muke ganin shi ga ruler. Idan muka wan selecting na ruler nan za ku ga ya bace anan, idan muka dawo muka selecting na shi za ku ga ya dawo. Akwai irin su zoom tool, mana idan muna so mu adjusting na page namu, mana kamar ya koma irin ya zo gaba kaɗan, za mu iya sa shi a 150 sai mu pressing na enter ko mu yi clicking na ok. kun ga yadda page namu ya zo gaba sosai. So za mu iya koma mu yi clicking na nan, zai mai da shi default size nashi. A wannan shine karamin introduction da zuwa ga Microsoft Word. Da fatan mai sauraro ya fa'idantu da wannan video nawa. Ku tare na a video da dan daura na gaba yanda za mu yi magana akan irin su toolbox, irin yanda za mu yi formatting, font style, mu underlining, mu sama text na mu color da dai sauransu. Ku biyo ni a video na biyu wanda zan yi shi akan Microsoft Word. Na gode sosai. Ni ne naku Digital Amir. Ku yi subscribe a YouTube channel ɗina na Digital Amir domin video